Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin Najeriya ranka ta kaf ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan da kowa ya tashi lafiya. Alherin da a cikin wannan safiya Allah ka sada mu da shi, shirin da a cikin wannan safiya Allah shi kare mu da shi, Allah ka kare mu da miyagun kaddarori. Iyayen gidanmu na faɗin Najeriya, masoyanmu da 'yan uwanmu, muna gaida ku, muna ƙara jinjina muku. Iyayen gidanmu waɗanda ka sa mana hannu cikin wannan harkar suna taimakon mu cikin wannan harkar, muna miƙa godiya gare ku. Allah ya saka da alheri, Allah shi ƙara arziki. Yanzu dai duk wanda ya gana nan ya san ina gida ina ƙauye, to babu komi. Do maganganun da wasu ka waɗi maganganu, in dai za ka faɗa magana ka faɗa alheri, ba ka faɗi magana ga huska ba amma cikinka akwai hassada. Don haka duk wanda zai faɗa alheri ya faɗa maganganu tare da mu ya faɗa alheri ba sharri ba. Mu ba mu biya kowa da sharri, mu da alheri muka bibiyan mutane. Amma mun ce ba mu yin dambe sai an sami miliyoyin kuɗi, an ji an gani an kasa. In ba a ji an ka gani an kasa ba za mu yi ba. In baka kira mu gidanka ba za mu te ba. Yawwa, don haka mu mutum ya bi mu da alheri, mu ma muna bi ne da alheri. Kuma Allah shi ka ba kowa. Yanzu dambe ta riga ta waye. In ɗan dambe kan kai mari ka tsaya gida guda kan mutu yawwa, in ka samu matsala sai a dawo da kai gida, ko ka koma noma ko kai bara. To da haka mu da Allah ya mana wannan abun ba wani abu bane. Ko da lokacin mu ya zo ƙarshe sai mu batta mu kama ta sana'a tunda ba ita da sana'a ga yau ba. Muna roƙon Allah abin da muka samu Allah ka sa mai albarka, kuma Allah ya samu kuma da uwayen mu lafiya. Masoyan mu na faɗin Najeriya ina muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Kuma duk wanda ka san mu Allah ka so shi, wanda ma bai san mu Allah ka sa ya so. Muna muku fatan alkhairi. Muna ƙauye, muna gida muna shan nono. Masoya, bisalam. Mai magana na ku Alƙanan Bello.